Alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na rana. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa shugaban NIS wankin babban bargo. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Malam Muhammad Garba ya zargi shugaban NHS Farfesa Usman Yusuf da saka siyasa a yaƙi da cutar annobar covid-19 a jihar. Kwamishinan ya zargi farfesan da ɓatawa gwamna Abdullahi Umar Ganduje suna tare da ƙoƙarin tada zaune tsaye maimakon tallafawa a yaƙi cutar. Farfesa ya yi wallafe-wallafe a kafafen sada zumunta inda yake zargar gwamna Ganduje da kawo cutar corona a yankin arewa. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Malam Muhammad Garba ya zargi tsohon shugaban NIS Farfesa Usman Yusuf da saka siyasa a yaƙi da cutar covid-19. Shugaban NHS ɗin ya zargi gwamnatin Ganduje da dasa cutar a faɗin jihohin arewa. Jaridar The Nation ta wallafa ya zargi farfesan da ƙoƙarin ɓatawa gwamna suna tare da tada tarzoma a jihohin maimakon ba da gudunmawa gurin magance matsalar. Kwamishinan yaɗa labaran ya ce cutar ba ta ɓulla jihar Kaduna ba kafin ta ɓullo jihar Kano. Ya jaddada cewa ta isa jihar Kaduna ta wasu jihohi ko kuma 5 kafin ta yada zango a jihar Kano, ta yadda gwamna Ganduje ya kawo cutar arewa. Kamar yadda farfesan ya bayyana cewa asibitin Malam Aminu Kano ba shi da kayan aiki, to sannan abu ne inda aka ce asibitin gwamnatin tarayya ba na jiha ba. NCDC ta sanar da ɗakin gwaje-gwajen, don haka babu ruwan gwamnatin jihar Kano da shi. Idan za mu tuna, lokacin da aka rufe ɗakin gwaje-gwajen sa'o'i 74, gwamna ya fito ya roƙi gwamnatin tarayya ta hanzarta kawo ɗauki domin mutane suna cikin wani hali. A maimakon idan aka duba, za mu ga cewa farfesa ne ke siyasartar da al'amarin don ɓata sunan gwamna. Farfesan ya yi wallafe-wallafe a kafafen sada zumuntar zamani, amma mun ƙyale shi. Wannan ce amsa ta farko da muka fara miƙa masa. Kwamishinan ya ce a halin yanzu jihar Kano ce ta biyu ga masu yawan fama da cutar a ƙasa. Ta sha gaban birnin tarayya da take dab da jihar Legas. Mun gode da sauraronmu. Kada a manta a bibita domin samun sababbin shirye-shirye. Mun gode.